Bismillahirrahmanirrahim. Ina mai fara wannan ƙasida da neman taimakon Allah. Ina salati ga fiyayyen talikai Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Sunan taken wannan ƙasida ta shine menene dalilan Hausawa da sarakunan Hausawa na ƙin jin kira da ɗan fodiyo ya yi musu. Wannan fahimtar wannan abun yana neman bincike kuma ba sharri ba daga cikin abun da su mabiya ɗan fodiyon da shi kansa ya rubuta. Alal misali, sanin kowa cewa lokacin da wannan fitina ta ɓarke a Kano, shi ɗan fodiyo yana da almajiransa wanda Waziri Gidado, in an ce Waziri Gidado shine harshen Shehu Usman ɗan fodiyo. Wazirinsa ne na kusa da shi, amininsa ne wanda ya ɗauki babbar 'yarsa ya bashi. Sannan an ƙirƙiri 'yarsa da ya fi ƙauna mai suna Asma'u. An ƙirƙiri ofishin wazirin Sokoto musamman saboda mijinta ya zama yana cikin majalisar sarki, yana wakiltar kansa, yana wakiltar matarsa, wanda wannan 'yar tasa cikin 'ya'yansa ba mai iliminta ba mai rubuce-rubucenta. Sai aka ƙirƙiri ofishi, mijinta ya je ya zama wakilin ta ne. Mijin nan na kusa da Shehu ne, shi ne harshen Shehu. In kana so ka san waye Shehu Usmanu ɗan fodiyo to ka tambayi Waziri Gidado. Waziri Gidado ya ambato a cikin littafinsa sunayen almajiran Shehu, wato za mu yi magana dalilan da ya sa malaman Hausawa suka isa karɓi kiran da ya yi musu. Musamman za mu yi misali da jihar Kano. Almajiran Shehu wanda shi Waziri Gidado ya ambato a cikin littafinsa ga sunan kamar haka. Akwai Malam Muhammadu ɗan Zabuwa, akwai Malam Muhammadu Zabuwa, akwai Alƙali Baringimi, akwai Malam Jamo da Malam Ibrahim, akwai Malam Inusa, akwai Malam Muhammadu Bakatsine, akwai Malam Salihu. Wannan kaɗan daga cikin waɗanda su ne almajiran Shehu a Kano. Lokacin da wannan fitina ta ɓarke, na gaya muku cewa Kano santa ce babba ta ilimi mai girman tsiya. Akwai malamai fiye da yadda kake nishi. Ko lokacin da Shehu Abdulkarim Magili, wannan balaraban da ya zo daga ƙasar Talmasani can Algeria, ko lokacin da ya zo Kano, akwai marubucin tarihi mutumin Morocco ana ce mar Makhluful Balbali. Ya rubuta a cikin takardarsa cewa Abdulkarim Magili ya samu manyan malamai a Kano kamar malami 2000, malami mai amsa sunan malami 2000. Wannan shekara 300 zuwa 4 kafin haihuwar Shehu Usman bin Fodiyo. Sannan kuma shi Almagili shi ya assasa Kano ta fannin ilimi da ci gaba da gine-gine da duk abin da kake tamani
sannan ya buɗe shi ma tasa jami'a kansa ya ba da ilimi shekara da shekaru. Sarki ya aura mishi, sarki Muhammadu Rumfa ya aura mar Bahaushiya, har suka haifi ‘ya'ya guda 3 wanda har yanzu zuri'arsu tana nan a unguwar Sharifai. Akwai Aliyu Babba da makamantansu. Kuma sannan ya bar gurbi, ya bar hula, ya bar rawani, ya bar buta, ya bar takobi wanda har yanzu suna nan. Ba hira ta baki ba ne, wannan muna magana shekara 500 daga yanzu. To shi ya ɗaura Kano akan turbar da ake ciki ake cinta. To kaga lokacin sama malamai 2000, tana maganar lokacin ɗan Fodiyo wanda yake jiyan nan ne. To lokacin da fitinar ta kunno kai, sarki alwali ya naɗa malamai saboda su je su ji su waɗannan wanda muka ambato sunansu 'yan tawayen me suke bukata, menene manufarsu. Wannan kaga yana so ya nuna maka irin ƙwarancewa da gwanewa da tafiyar da harkar mulki ta Hausawa, wanda ake ce mishi a harshe na yanzu dialogue. Bahaushe baya son fitina, yana bin abu da hikima. Sarki Bahaushe Bakutun bai afka musu ba, duk da cewa shi ne sarki kuma yana da ikon haka. Sai ya naɗa malamai su je su ji me suke bukata, duk da kasancewan shi kansa ma sarki alwali muna da shaida malami ne babba. A cikin malaman da ya tura musu akwai malam Baringimi. Kasancewarsa Bafulatani, sarkin bai kyamace shi ba, saboda Hausawa sun riƙe Fulani riƙo na amana kafin halayensu ya bayyana. Sun ba su wuri, sun sauke su, sun ci da su, sun nuna musu hanyar arziki, sun aminta da su. To ka san ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 100. To wannan malami na farko malam Baringimi Bafulatani ne. Daga cikin malaman da shi sarki alwali ya sa su je su yi muhawara da waɗannan 'yan tawayen. Akwai jakadan Kardewa, malamin sarki ne, shine na 2. Akwai malam Jibu, shine na 3. Akwai malam Aziyan. Malam Aziyan balarabe ne sosai, mutumin Trablus. Sarki sai ya ga tun da cewa wannan magana ce ake ta addini, kuma addinin nan sarki ya san daga inda ya fito, ya shigo ƙasar Hausa daga wurin Laraba ne direct. Saboda haka sai ya zaɓi malami balarabe, dan akwai malaman Larabawa masu yawa wanda na baku labari sun assasa alkhairi ta hanyar koya mutane musulunci tare da zaman lafiya, ba kashe-kashe, musuluncin da yake jan hankalin mutane su karɓe shi ta wurin aikata ayyuka na gari, kamar su amana, kamar su gaskiya, kamar cika alkawari. Ba musuluncin da kullum za a riƙe takobi da sunan musulunci a dinga zubar da jini saboda neman mulki, a yi amfani da addini don a samu mulki, a danna talakawa, a dinga raraka musu hadisai da ayoyi wurin danne musu incinsu. Wayyazi billah. Saboda haka suka je aka yi muhawara. Wannan duk muna magana 1804. Suka yi muhawara da waɗannan fulanin suka ƙi su ba su takarda a rubuce na abin da suke bukata a zo da sarki. Sai suka faɗi wasu abubuwa wanda sun san wani abin ba mai yiwuwa ba ne, akan sarki ya sauka a mulki, shi ma ya yi hijira ya zo tare da su, sannan kuma idan an ci mulkin sannan su maida shi. Wanda sanin kowa ne, mutane da yawa idan aka yi magana sai su ce ai sarakunan Hausawa da su ma sun bi
mabiyan shehu an yi jihadi da za a mai da su mulki, kamar yadda na ji wani yake faɗa a Zamfara, wai ai sarkin Zaria ma haka yayi. Wannan magana ba haka take ba. Sarkin Zariyan da yayi haka, aka ɗauko wani ana ce mar Musa Bafulatani daga can jejeji, aka ce a haɗa shi ya je ya koya musu irin aƙidar tasu. Sarkin na mutuwa aka yi luku-luku suka cire layin sarkin wannan Bahaushe, wannan mutumin da aka kawo ɗan ciranin aka danna shi ya zama sarkin Zaria, shine har mulki ya kawo zuwa yanzu. Ko ka bi su ko baka bi su ba, kamar maganar Sheikh Laminu ne na Borno da ya rubuta a takardarsa wa Shehu, ya ce ni fa ina jiya ma tsoro ba abin da kake so in ba mulki ba. Dan zaman da ya yi a fadar sarakunar Gobir, ya yi mu'amala da sarakuna sun kai 6 zuwa 5. A nan Allah ya jarrabe shi da son mulki, ya yi amfani da addini saboda ya zo ya cimma mulki. Bari mu kawo kan maganarmu. Suka ce abin da suke so da sarki Awwal Alwali ya soka a mulki, ya tuba, ya ƙara magana. Amma abin da za mu duba a cikin su wanda suka rubuta wannan abin, ko da mutum yana rubuta littafi da wata manufarsa, to in Allah yarda, in ka iya karatu mai zurfi na baza hankali, za ka gane manufa. Da suka dawo kamar yadda shi alƙali Zingi ya faɗa, a cikin littafinsa Taqidul Akhbar, ya ce da suka dawo waɗannan wakilan sai suka ce mu ba mu taɓa jin Zingi ya faɗa. Kamar yadda alƙali Zingi ya faɗa a cikin littafinsa Taqidul Akhbar, ya ce da suka dawo waɗannan wakilan sai suka ce mu ba mu taɓa jin an ce akwai wani annabi ɗan Fodiyo ba. To a nan maganar take, wannan dalilin, ma'ana duk muhawaran da aka yi tsakanin malaman sarki Alwali da waɗannan 'yan tawayen, babu abin da ya dinga caja musu kai kamar yadda Fulanin suka nuna Shehun ya zama kamar annabi ne. Marubuta da yawa, ko Uba Adamu a takardarsa ya yi maganan illolin da suka hana sarakunan Hausa da Hausawa su karɓi Shehu ɗan Fodiyo. Shi ne su Fulani suna da itikadin ko da kana musulmi, idan baka yi imani da Shehu ba, musuluncinka bai cika ba. To wannan nukta ita ce za mu yi magana a kanta. Haka ne, wannan ne hana Hausawa da sarakunan Hausawan karɓar musulunci, ko kuma ba shi ba ne? Sanin kowa ne, duk ƙungiyoyi da suke da irin wannan ra'ayin, ko da ƙungiyoyin yanzu ne, kasancewanka ka ce kai musulmi amma ba ka yin biyayya ga waɗannan irin ƙungiyoyin, members na wannan ƙungiyan ba sa jin cewa kai musulmi ne. To haka lamarin yake. Saboda haka abin da ya caja musu kai, Fulanin nan sun nuna musu lalle maganan imani da Shehu kamar yana sama da wani abu. Fulani a wannan kiran da Shehu yake yi, sun ɗaure Shehu akan matsayin annabi, kuma su Hausawa a wannan lokacin ahlus sunna ne, mutane ne masu bin abin da Allah ya faɗa da Ƙur'ani sau da ƙafa. Ba su yarda da cewa akwai wani abu ko kuma wani mutum da za a danganta shi ga annabi ba, ko a bashi wani abu daga cikin wani abin annabi ba. Dalilin haka ne suka ƙi su karɓi da'awa. Wannan magana tamu
ba da baki muka faɗe ta ba. Bari mu duba mu gani a cikin littafin Waziri Gidatso na Rauda yanda yake faɗan, domin ai waɗannan malaman da aka yi muhawara da su almajiran shehu ne. Duk abin da suka faɗan nan wanda ya sa Hausawa suke cewa ai ba mu taɓa ji akwai wani daga cikin annabawa ba ɗan fodiyo a can wurin can Dagil can inda shehu yake, a nan suka ji wannan maganganun har suka gaya Hausawan kuma suka ji wata sabuwar magana ta tsaleda. To saboda haka bari mu je can mu ji shi Waziri Gidatso me ya faɗa daga cikin abubuwan da Shehu Usman ɗan Fodiyo a bisa yanda suke faɗa Allah ya keɓe shi da shi, wanda wannan abubuwan a mazaunin Hausawa na Ahlus Sunna ba za su yarda da shi ba. Dalilin haka ne suka ƙi su karɓi wannan dawa. Na farko akwai cewa an taso da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja shi Shehu zuwa halararsa, ya tara shi waɗannan abubuwan da muka ambato su ko za mu ambato su ne manyan dalilan da ya saka bayan hiwar dialogue da aka yi tsakanin malaman Hausawa da muka ambato, hamma da Balarabe a cikinsu, mutumin Travelers wanda ake kira Libya a yau aka yi, da kuma umumin Hausawa da suke cikin gari, ta yanda suke jin Fulani suke kambabawa, ba ma suke kambabawa suke imani da shi game da ɗan Fodiyo, ya sa Hausawa suka ja baya, saboda su kasance sun samu addininsu ne na musulunci direct daga wurin Larabawa, ba musulunci tsarkakakke, ba a haɗa shi da sirkulle ba a haɗa shi da maganganun da ba su da ƙima ba, irin musuluncin da suka ce ba za su karɓi wannan da'awa ba. Su kuma Fulani sun yarda da Shehu a mazaunin komin musuluncinka, idan baka yarda da shi ba to maganar musuluncinka ba zai je ko ina ba. To wannan shi ne ya saka sun ɗauke shi kamar mazaunin wani annabi ne musamman wanda aka turo musu. Shi yasa kaga a lokacin jihadin nasa takardu da yawa sun ambato ko me sakafatul arabiya fi Najeriya, Dr. Ali Abubakar a littafinsa ya yi ƙoƙari ya kare kasancewan akwai arnan Fulani da suka shiga cikin wannan jihadin tare da ɗan Fodiyo. To kaga ya nuna maka cewa lallai akwai arna ɗin a cikin Fulani wanda suka shiga. To saboda haka wannan ne ya saka Hausawan suka yi ahir da wannan kiran da aka yi. Kuma su wannan Fulanin da aka yi muhawara da su ko malaman Fulanin, duk abin da suka faɗa daga can fadar Shehu suka je. Fadar Shehu kuma menene harshen fadar Shehu? Harshen fadar Shehu shine a Waziri Gidatso, kamar yadda muka yi bayani. So a cikin littafin Waziri Gidatso ya bayyana wasu daga cikin aƙidun Fulani game da Shehu ɗan Fodiyo. Za mu bayyana su kowa ya ji su. Na ɗaya akwai maganan tawassali. Tawassali shine ka nemi taimako a wurin wani wanda ba Allah ba. Yana daga cikin abubuwan da Waziri Gidatso ya ambato a cikin takardarsa game da aƙidar su Fulani game da Shehu Usman ɗan Fodiyo, sukan yi tawassali da shi, kuma wannan suna faɗa zahiri ba ɓoyewa. Kasancewar Hausawa Ahlus Sunna ne tun a wancan lokacin, irin waɗannan soki burutsin ya saka suka ɗauki wannan kira nashi suka watsar da shi baya.
a cikin littafin Waziri Gidaɗo na Ar-Rauda ya kawo misali da wani inda yake cewa lokacin da Waziri Gidaɗo yana faɗa ɗaya daga cikin almajiran shehu lokacin da suka je ƙasar Borno suka samu su Gwani Muktar sun yi ta'addanci, sun afkawa sarkin musulmi Mai Ahmad, suka shiga Gazargamu suka zauna ranar Asabar. Sai Lahadi ta yi suna kwance sai suka ji kiran kaman kiran sallah, suna tashi ashe ba kiran sallah ba ne, kabbara ce ta rundunar Mai Ahmad sarkin musulmi ya zo ya ɗauki fansa. Yake cewa fasafafuna sai muka yi layi fara'inahum ka amsalin riyadi, sai muka ga rundunar Borno kai ka ce kaman tsiro ne saboda yawa, tamshi suna tafiya. Faƙultu fi zalika sai na ce a wannan lokacin, faƙultu fi zalikal waqt sai na ce a wannan lokacin me na ce? Ya shaikha, ya shehu, inna hazal wannan al'amarin la taqata lana bih, wallahi ba mu da ƙarfin da za mu iya tunkare shi. Fal'amur laka, duk al'amarin yana wurinka ne kai shehu ɗan fodiyo, wali rabbika da kuma ubangijinka. Falam albis ya ce ba mu gushe ba illa kad hazamahumullah, sai Allah ya yaƙi rundunar Borno. Fa'atba'nahum aktafahum, sai muka bi su bayan sun juya baya, muka bi su yaumaini kwanaki biyu, naktul muna kashe su. Faraja'na salimina ganimina, sai muka dawo gida muna cikin ƙoshin lafiya gashi mun ci ganima. Fahina qaddamtu, yayin da na zo akhbartu shaikha, sai na gaya wa ɗan fodiyo wannan labarin bi jami'il qisas, labarin cewa da na ga wannan rundunansu ta tunkare ni sunan shi na kira. Falam yunkir, shehu bai ce bai ƙi ba, bai gargaɗe ni ba, wato ya ji daɗin abin da aka faɗa. To irin waɗannan kiran sunan wani a cikin halin da kace la taqata lana, ka kira sunan wani, wannan bai daidai da aƙida ta musulunci ba. Irin waɗannan shine aƙidun su masu jihadi, wanda ya sa Hausawa suka ƙi su karɓi aƙidar tasu. Abinda aka ce a Ƙur'ani lokacin da suka ce rabbana afrik alaina sabara wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin, suka ce Allah ba mu da yanda zamu, Allah kai babu nasara a bisa waɗannan kafiran. Dalilin sun miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah, sai Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah, sai suka ci galaba a kansu, amma mai bi iznillah ba bi izinin shehu ba. To irin wannan aƙidun nasu shi ya saka Hausawan suka ƙi su karɓi aƙidar su. Wannan hujja ta farko daga littafin Waziri Gidaɗo, wannan ita ce aƙidar masu jihadin da aka yi muhawara da su ta irin bakukkunansu, ta irin da suke zuzuta shehun, shi ya saka Hausawa suka ji su karɓa.